Breka ya fitar da kansa daga cikin zargin mutane. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kada ka manta idan yau ka fara shigowa ka yi subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke ganin wannan foto na Hamisu Breka, da yawa mutane sun daɗe suna zargin wannan mawaƙi bisa wasu al'amura da aka ga suna faruwa a tattare da shi. Kaɗan daga ciki idan yana waƙa za ku ga yana nuna babban ɗan yatsansa, ma'ana na kusa da babban ɗan yatsansa yana nunawa ya sa zobe a jikinsa. To da yawa mutane sun daɗe suna surutu a kan wannan al'amari. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa bisa irin wannan ta'ada ta wannan mawaƙi, ya sa zobe a wannan ɗan yatsa da yake yi. Kuma guda bibbiyu idan kuna lura za ku ga ya sa. Ɗayan a ɗayan shi ma ɗayan ya sa shi a ɗayan. Ina nufin ya sa a manuniyarsa, ɗan yatsan da ake nuna mutum a ɗau alwashi. To da yawa mutane suna ta kace-nace. Ana cewa wasu su ce zobe ne, dalilin sa wannan zoben tsafi ne, wasu kuma su ce malamansa ne suka ba shi na neman sa'a. To kowa dai yana faɗar albarkacin bakinsa a kai. Hakikanin gaskiya dalilin da isa Hamisu Breka yake sa wannan zobe a manuniyarsa, yana sa shi ne don gayu ba don wata fa'ida ba. Kuma tun da ya fahimci sa zobe a wannan hannu ba kyau sai ya daina. Da ɗin ma yana sawa ne bisa rashin sanin ba kyau. Kuma ko a yanzu idan za ku duba mutane da yawa ba su san illar sa zobe a wannan hannu ba. A cikin mutum 500 bai fi ka sami mutum 100 ba su ne suka san ba a sa zobe a wannan hannu ko a na kusa da shi ko kuma a babban ɗan yatsa. Shi tun da ya ji labari ko in ce aka sanar da shi ba kyau sai ya daina. Domin kowa ya san Hamisu Breka ba mutum ne mai girman kai ba, mutum ne mai son gaskiya idan ya ji ta ko idan aka zo mai da ita. Alamu kuma na girman kai, raina mutane da ƙin gaskiya, shi kuma wannan ba ɗabi'arsa ba ce. Dalili kuwa da ya sa muka ce girman kai ba ɗabi'ar wannan mawaƙi ba ce. Da mai girman kai ne aka tare shi aka gaya mai gaskiya wajen sa zobe a manuniya, da ba zai daina ba. To amma da aka sanar da shi bai ƙara sawa ba. Dama shi can ba da wata manufa yake sawa ba, yana sawa ne don gayu. Kuma dubun masoyansa su ma da yawa ba su taɓa ganin aibun haka ba. Kada ku manta idan yau kuka fara shigowa wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma wannan tasha tamu tana kawo labaran abubuwan da suke faruwa a lokacin da suka faru. Musamman ma abubuwan da suka faru a cikin Kannywood. Mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo muku gaskiyar al'amari.